Laila Majnun ake ce manna a soyayya ki rike ni. Ni Laila kai ne Majnun dan Allah a soyayya ka rike ni. Alhamdulillah na samu iya kyakkyawa, tsarin kiya mini yarin ya san kowa, kyawun ki yayi mini samsam babu adawa. Zan rike na a soyayya waɗansu sukan ce mun yi kamanni. Farin wata mai haska gari sha kallo, farin ciki ka zame minitin da ka bullo. Ko cikin ƙawaye na ganka ina ta kilo, ka zo mi zance ko yaushe na gane ka a kullum ne burina, shi ne burina. Na aminta ke zaki zama uwar ‘ya'yana, farin ciki zani saki murayi da juna. Wa ya taɓa mini ke ya shashasa, auta ta mata keke a rai mata dubu kin fi su mukami. Dan Allah a soyayya ki rike ni. Sarautar zuci kai wallahi, na baka kai na kar kai mamaki. Ina rasa ka duniya dole amin dauki, ko lahira zan kasance tare da kai dan kai ne huddi. Kwantar da hankali na ki kanwata, da na barki ai gara ma na wuce makabarta. In har hakan za ya sa ki zam yantata, in kin yi sallah sakani cikin addu'ar gidin minti ki tunani. Laila Majnun ake ce manna a soyayya ki rike ni. Ni Laila kai ne Majnun dan Allah a soyayya ka rike ni.